kawai hikima zana yo yabon annabi sirri na ko'ina da zuwansa rasulu komai ya yaye haske mai haska ko'ina sanadinsa a yau muke zulumi muna murna da samun shi ma yau ce ranar maulidi manhajar Qur'an ta mace take maka marabin shugaba da zuwan ka rasul mai martaba ya rabbu ka karo dubin salati gun Mahmud mai martaba ka kara ka yi wa shugaba sau adadin da ban san shi ba wanda na san shi ne zuciya ta shagalta shugaban shugaba alfarmar ɗaha kowa yake ci ya za a ce ba zan so shi ba yau ce ranar maulidi manhajar Qur'an ta mace take maka marabin shugaba da zuwan ka rasul mai martaba yau ce ranar maulidi mun ta ado masoyanka ne muna murna da samun ka annaba ai komai namu naka ne ka yarda mu je ziyarar ka annabi taron duk masoyanka ne samu a jerin masu son ka a ranar gobe ceton mu kai ne yau ce ranar maulidi manhajar Qur'an ta mace take maka marabin shugaba da zuwan ka rasul mai martaba manyan malaman mu sun zo suna murna maulidin ka ne suna nusantar da mu so ka mu fi ka kai musu bahu ne ga sha'iran mu su ma a gefe su ma masu yaban ka ne duk rinzidin wuya ka bar ma'ana ka mu masoyan ka ne yau ce ranar maulidi manhajar Qur'an ta mace take maka marabin shugaba da zuwan ka rasul mai martaba kowa ya so ɗaha ya dace shi za a wa marhaba kowa ya barka wallahi azabar Allah tana gaba cikar imani ka je wa Allah da rasulu shine zayafi in bu mu so habibu ma Allah shi ma ba za ya so mu ba yau ce ranar maulidi manhajar Qur'an ta mace take maka marabin shugaba da zuwan ka rasul mai martaba Ahlul baiti ina son ku dare da rana babu mai raba mu kaunar ku tana jinina shugaban mu manzo shine nan zai ji kaina ranar da babu mai ceto sai gwanina yau ce ranar maulidi manhajar Qur'an ta mace